Masu sauraro Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta ce mashigin Hormuz zai ci gaba da kasancewa a rufe ta sai Amurka ta dakatar da hare-haren da take kaiwa kasar. Gwamnatin Trump ta dakatar da ayyukan tsaye da ababen hawa domin bincike na jami'an hukumar kula da shige da fice na kasar Amurka. A Najeriya wasu masana sun nuna damuwa kan makomar jam'iyyar adawa ta ADC a zaben shekarar 2027 sakamakon rikicin shugabanci na jam'iyyar. Abin da ake tsoro shine muƙaddara a je kotun kolin kuma sai ya kasance cewa ba su samu yadda suke so ba, to kaga kusan za su rasa komai kenan, kusan jam'iyyar ma ba lalle ta shiga takara ba gaba ɗaya. A Jamhuriyar Nijar, hukumomi sun hana shuka amfanin gona mai tsayi a cikin birnin Yamai da kewaye. Muna goyon bayan wannan tahiyar duk abin da zai kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Cikin tsaron ƙasa babu abin da ba a iya yi, kuma babu abin da in an yi shi za a cewa bai kamata ba, saboda in babu kwanciyar hankali yaushe za ka samu kai noma aka samu abincin da ka ce. Muna kuma tafe da rahoto kan wani sabon bincike da ya nuna cewa mayaka masu ikirarin jihadi a Najeriya na amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI wajen kai hare-hare, amma sai bayan kun sha labaran duniya. Masu sauraro, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Firayim Ministan Australia ya sanar da wasu sabbin dokoki da za su rika sa ido kan harkokin fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI. Mahukunta Afirka ta Kudu na bincike kan kisan da aka yi wa ɗaya daga cikin jagororin wata ƙungiya da ke kyamar baki. A Najeriya, dalaman fetur sun soma mayar da martani kan sanarwar da matatar Dangote ta fitar kan cewa za ta soma sayar da mai ga masu sari da dala a maimakon kuɗin ƙasar wato naira. Yadda muka ga abun gaskiya ba mu ji daɗi ba, saboda yanayin economy din na ƙasa. Ya kamata sani cewa masu shan mai a gidan mai da naira suke sha abu ne wanda zai fara haifar da wata matsala. A fagen wasanni kuma a yau ne Argentina da Ingila za su kara da juna a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin duniya ta FIFA. Kasashe ne wanda sun riga sun wa kansu wani irin tsari, idan za su ƙwallon kafa ganin ake kasashe ne wanda kawai hamayya ce a tsakaninsu, kuma wannan shine karo na farko a shekara 21 za su haɗa irin wannan matsayi. Ta muna kuma tafi da labarin tattalin arziki da kasuwanci, amma sai bayan kun sha labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke yi muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar sojojin Amurka sun sake kai sabbin hare-hare a kan Iran a rana ta 5 a jere, yayin da ake samun karuwar zaman tarkiya a gwagwarmayar iko da mashigin Hormuz. Ministan tsaron Najeriya yana wata ziyara a ƙasar China don ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu da kuma binciko ta inda za su haɗa gwiwa don ƙarfafa Najeriya ta iya samar da kayan sojin kayan da sojin take bukata a cikin gida. Magana ce mai mahimmanci, saboda yanzu abin da duniya take ciki, duk wata ƙasa da abin take yi yanzu tana duba ya ita za ta iya ƙera makamai, ko ba duka ba ya zama yawancin makaman take amfani da shi tana iya yin su. Wata kotu a Kenya ta ki baiwa mabiya addinin Rastafariya 'yancin shan tabar wiwi bisa dalilai na addini a yau Laraba, a cikin wani hukunci da aka daɗe ana jira. A Nijar kuwa, al'ummar jihar Agadez na kokawa kan rashin wutar lantarki da ruwan famfo har ma da man fetur da gas a lokaci guda. Gaskiya bana dai al'umma Agadez ta wahala, rashin wutar lantarki da karamcin ruwan sha, kuma ga zahi da ya tsanani wannan shekara. Akwai matsaloli kuma na essence, shi ma ya zo da gas. Za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan jin cikakkun labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar babban mai shiga tsakani na Iran a tattaunawar zaman lafiya da Amurka ya ce tsaron ƙasar ya ta'allaka ne kan samun cikakken iko da gudanar da mashigin Hormuz. Shugaba Zelensky ya ce Ukraine za ta iya ninka adadin jiragen yaƙi marasa matuƙa da take kerawa zuwa miliyan 20 duk shekara. Hukumomin Najeriya sun kammala aikin kwashe 'yan ƙasar Afirka ta kudu da suka nuna sha'awar a dawo da su gida da isowar rukuni na 6 na mutane 306 ɗazu a Legas. A jihar Kano, hukumomin 'yan sanda sun fara aiwatar da wani tsari na binciken motocin da ba su da lamba ko aka rufe lambobinsu domin gano miyagun da ke sadewa da al'umma domin aikata zamba cikin aminci. Zuwa wannan rana daga kaddamar da wannan aiki da aka yi an kama motoci guda 123 waɗanda wasu a ciki babu lamba wasu kuma an rufe lambobin. Akwai mu kuma ɗauke da ƙarin bayani kan gumurzun gumaza da ake yi tsakanin Ingila da Argentina a gasar cin kofin duniya yanzu haka. Amma duk sai bayan shan labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a zangon farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Ibrahim Hassan ne ke fatan an wayi gari lafiya. To a cikin shirin bayan an sha labaran duniya za a ji wato rahotanni daga Najeriya da ke cewa Jamus da tarayyar Turai sun ja ɗamarar sake gina rayuwar 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya katsewa hanzari a arewa maso gabashin Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya kuma ta kaddamar da kamfanin haƙar ma'adinai a hukumance. Wannan shine karon farko da gwamnatin ta ɗauki irin wannan mataki domin magance matsaloli da ke da alaƙa da haƙar ma'adinan. A jamhuriyar Nijar hukumomi sun gargaɗi 'yan kasuwa da ke tsawwala farashin siminti da sai kuka da kansu idan suka shiga hannu. Muna tafi da ƙarin wasu rahotanni da ƙarin bayani, amma yanzu za mu fara ne da jin halin da duniya ta waye gari. DW Labarun Duniya. Amurka ta sake toshe jiragen ruwan Iran bayan da bangarorin biyu suka tsananta lugudin wuta. Adadin mutanen da suka mutu a gobara a wata mashaya a ƙasar Thailand ya ƙaru zuwa 32. Jamus da kamfanin Red Bull sun cimma matsaya akan Jurgen Klopp a matsayin sabon kocin tawagar ƙwallon ƙafa na ƙasar. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro sannunku da jimirin kasancewa da zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin za ku cewa yayin da babban zaben Najeriya mai zuwa ke gabatowa, majalisun dokokin kasar na yunkurin sauya fasalin dokar zaɓe da nufin baiwa kansu kariya, ko da yake suna cewa sun yi fargajaji. Matukar tsarin mulkin Najeriya da muke tare da shi a yanzu shine yake aiki, to ba na tsammanin akwai wata doka ko wani yanayi da za ka iya yi na gyara dokar zaɓe a irin jam'iyyun da muke da su a Najeriya. Ka yi tunanin za ka iya yin wani al'amari a jiha ba tare da abin da gwamna na wannan jihar yake so ba. Wannan yankuri na majalisar na faruwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar adawa ta PDP tsagin ministan Abuja Wike ta tsayar da Babangida Modibo daga jihar Adamawa a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. A jamhuriyar Nijar matasa ne da sauran al'ummar gari suka shiga yin aikin gayya wajen gyaran magudanan ruwa a wannan lokaci da damuna ta kankama a ƙoƙarinsu na kauce ambaliyar ruwa. Duka waɗannan za su zo muku ne bayan kun sha labaran duniya tare da Khadija Ahmad Rufa'i. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW Labarun Duniya. Iran ta yi barazanar katse jigilar makamashi zuwa yankin gabas ta tsakiya.
Ƙungiyar EU ta jaddada goyon bayan tsaro da kuɗi ga Ukraine don kare kanta daga barazanar mamayar Rasha. Kotun Kenya ta ki amincewa da buƙatar Rastafariyan kan amfani da tabar wiwi. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Ma sauraro sannan ku da jibirin kasancewa da zango na uku kuma na ƙarshe daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin yara a Najeriya da masana halayyar ɗan adam sun fara kira ga ƙasashen Afirka da su rungumi tsarin kafa dokar haramta ƙananan yara amfani da shafukan sada zumunta domin kaucewa gurɓacewar rayuwarsu. Taron ƙasa da ƙasa na samar da muhalli a Najeriya ya cimma matsaya kan hanzarta cike gibi don samar da gidaje miliyan 20 a ƙasar. A jamhuriyar Nijar kuwa matasa ne suka gudanar da taron bitar karɓar shawarwari daga masana da dattijai dangane da hanyoyin tsabtace dukkan harkokinsu na rayuwa a matsayinsu na jagororin gobe. Za ku ji kalubalen da jama'ar ƙasa da ma'aikatan lafiya ke fuskanta kan annobar Ebola da ma kwalara a ƙasashen da ke cikin tsananin rigingimu da tashe-tashen hankula. Duka waɗannan za su zo muku ne bayan kun sha labaran duniya tare da Khadija Ahmad Rufa'i. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW Labarun Duniya. Iraki ta umarci bankuna su aiwatar da sabbin takunkuman Amurka kan Hezbollah da IS. Tarayyar Turai ta kaddamar da matakan shari'a kan Jamus saboda saba dokokin kungiyar. Amazon za ta fara samar da intanet ta tauraron dan adam a Afirka ta Kudu. Bakwai daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, shida kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkamu da wannan safiya ga kanin labaran. Matakin matatar man dangote na komawa sayar da mai a dala ya sanya fargabar yiwuwar hauhawar farashin makamashin. Gwamnatin Nijar ta baiwa kamfanonin sadarwa wa'adin wata guda sai inganta aikinsu ko su fuskanci hukunci mai tsanani. Amurka ta sake aikiwa da manyan jiragen yaƙi fiye da 20 zuwa gabas ta tsakiya a wani yanayi da yaƙi ya dawo sabo tsakaninta da Iran. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, bakwai kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkamu da hantsi ga kanan labaran. Gwamnatin Najeriya ta jaddada aniyar yin afuwa ga tubabbin 'yan ta'adda tare da mayar da su cikin al'umma duk da ƙorafe-ƙorafe kan matakin. Gwamnatin Saliyo ta janye tuhumar cin amanar ƙasa kan tsohon shugaban ƙasar Korama. Dakarun Ukraine sun gudanar da faretin ban girma yayin bikin tunawa da juyin juya halin Faransa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro barkama da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya masu garkuwa sun sake sace ɗaliban da ke rubuta jarabawar neko a jihar Kogi. Kotun koli ta kasar Kenya ta yi watsi da bukatar mabiya addinin Rastafari na basu damar amfani da tabar wiwi don gudanar da ayyukansu na addini. Karan farko Amurka ta kai farmaki kan cibiyoyin sojan Iran da tsakar rana bayan sanar da rufe mashigin ruwa na Hormuz. To madalla yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jama'a masu sauraro barkamu da warhaka, kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara da kamuku labaru. Daga bisani sauran shirye-shiryen masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labaran tare da ni Fa'iza Muhammad Mustapha da farko ga kanansu. An wallafa jawabin da shugaba Xi Jinping ya gabatar yayin taron ƙarawa juna sani game da harkokin kimiyya da fasaha.
Masana kan da garkin cututtuka na Sin sun tashi zuwa ƙasar Uganda don aikin haɗin gwiwar magance cutar Ebola. Wakilin Sin ya yi kira da a samar da yanayin kwanciyar hankalin siyasa a yammacin Afirka da yankin Sahel. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin. Kuna tare ne da tashar CRI